Kai ku bani kiɗan gwarzon gwani jan zakin nan. Gaba Allah na nan. Ga Abu Ikirama maganin yan wawan nan. Baya Allah na nan. Ga sharika lawan yan siyasa ban karya duba. Gaba Allah na nan. Kai kadai ne a Kano ubanmu kai ne muka duba. Baya Allah na nan. Tafi dai jamu mu bi ka maganin 'ya'yan zamba. Gaba Allah na nan. Kai ku kauce gas na mu ta taho yau shi kenan. Baya Allah na nan. Kogin ya taho a zo a sha ai wankan nan. Gaba Allah na nan. Ta kusan babu jira na ce kawai sai ɗiban nan. Baya Allah na nan. Mai takobin karar da maguzawan yankin nan. Gaba Allah na nan. Kai ku zo ga ɗana halak mu dafa mu buke nan. Baya Allah na nan. Kaga gamji sha tsara maganin 'yan sharin nan. Gaba Allah na nan. Mai tabara da yasin har da mala haulan nan. Baya Allah na nan. Kai na baba a teku maganin 'ya'yan gangan. Gaba Allah na nan. Kai na yamra shagai da kai na ce jigo kenan. Baya Allah na nan. Kai uban salfa mai wakar ka ne ni kenan. Gaba Allah na nan. Wani na ɗin Allah amma fagen yin wakar na. Baya Allah na nan. Kaga zaki baban kalifa mai yin wakar na. Gaba Allah na nan. Da Abu Ikirama baba ga Salma gwani kenan. Na gode. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Baya Allah na nan. Gaba Allah na nan. Da rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Ni da sunan Allahu za na faro baitin nan. Gaba Allah na nan. Ahadin ya sama dubani sarki kenan. Baya Allah na nan. Tallafa min waka nake nufi zan shi kenan. Gaba Allah na nan. In yabawa a ba salfa maganin mu kenan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Ka yi salati gurin fiyayyen ba wannan. Gaba Allah na nan. Wanda shi ne ka daga cikin dukkanin halittun nan. Baya Allah na nan. Ahali har da sabu mabiya manzo din nan. Gaba Allah na nan. Rabbana har da teku mai gida na shi kenan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Ya al'umma ta kasar mu ku taho ga gwarzon nan. Gaba Allah na nan. Wanda kullum burinsa shi ya gyara ƙasa kenan. Baya Allah na nan. Tirakin Adamawa mai shirin gyara ƙasan nan. Gaba Allah na nan. Yanzu shi za mu zaɓa dan ya gyara ƙasar kenan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Na kira ka da rana mai tirakar mu ta yasin. Gaba Allah na nan. Mai la'ila fi da la haula Abdulsalam kenan. Baya Allah na nan. Mai takobin kumfaye kun Abu Ikiram kenan. Gaba Allah na nan. Na uba sharaɗa na biyo a yau ni shi kenan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Wai ku tashi matasan mu yanzu ku yi hoɓɓasa. Gaba Allah na nan. Tun daga baba ku yanzu ya gagara gasa. Baya Allah na nan. Bijimi yau ya koshi yanzu sai dai hoɓɓasa. Gaba Allah na nan. Ku yanzu baba ku kai muke yi shi kenan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Auzu billahi maganin mai tsafin nan. Gaba Allah na nan. Na gar na garin mu sun yi karfi yau kenan. Baya Allah na nan. Za su ja da aba salfa kaji 'ya'yan iskan nan. Gaba Allah na nan. Kai Abu Ikirama kai ma
maganin sa yau kenan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da na rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Kai kake kyauta ba dukan mutum ne za yi ba. Gaba Allah na nan. Kai kake ta gida har da mota ba waiwai ne ba. Baya Allah na nan. Kai kyauta ta kujera hajji ba waiwai ne ba. Gaba Allah na nan. A gaya musu kai dai a tiku za kai shi kenan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da na rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Fati ko a gaida gwarzon yakin nan. Gaba Allah na nan. Na inda mai nake gaida kai kishikin nan. Baya Allah na nan. Kake gudu sa gudu Abu Ikiram kenan. Gaba Allah na nan. Maganin yan wawa a gaida kai kai ne kenan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da na rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Takace na a teku mai takobin yakin nan. Gaba Allah na nan. Shugaba na kasar gobe mai gida na shi kenan. Baya Allah na nan. Na Malam Bello magani na 'ya'yan wawar nan. Gaba Allah na nan. Amanar uba sharaɗa muke bi shi kenan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da na rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Shiga murane ne nake zubo baiti kenan. Gaba Allah na nan. Ni da wai Adamu jarumin mu sarkin wakar nan. Baya Allah na nan. Na ba su raja magani na 'ya'yan sharin nan. Gaba Allah na nan. Tafiyar mu fa da ku muke ta yi ba fashin nan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da na rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Ya uwa sharaɗa kai kace mahaulayin kenan. Gaba Allah na nan. Sanni darakta wanda baya yin kyashi kenan. Baya Allah na nan. In ka zo nema ba shi nuna rowa kuma sannan. Gaba Allah na nan. Ciyaman haske a gaida kai kuma jigon nan. Gaba Allah na nan. Baya Allah na nan. Da na rike Allah Abu Ikirama kai ne a gaba. Ni wai Adam zan saya da wakar nan kenan. Gaba Allah na nan. Na rijiyar lemo a nan kwanar jajira kenan. Baya Allah na nan. Amanar uba sharaɗa gwani daraktan nan. Gaba Allah na nan. Wasalam zana takaita ni da yin wakar kenan. Gaba Allah na nan.